Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Shi na Allah ne amma ke baki duba ba, jarauta da rabi yayi mun kika ce ke ba za ki zauna ba, ba za ki zauna ba. Samu da rashi na Allah ne a baya ke baki duba ba, na baki shawara ki damke mijinki ki bace ba za ki dauka ba, ba za ki dauka ba. Ke faɗa amma anan ba za ni motsa ba, ba za ni motsa ba, ba za ni motsa ba. Samu da rashi na Allah ne a baya ni ban duba ba, ka taimaka ka mai da ni ɗaki na kuskure ba za ni kara ba. Ta lokacin da ina rarrashin kiki ka share ni, ka ce kin gaji da roman bakan da nake miki kika kyale ni. Akan ta ba abin da ba zan ba, ba abin da ba zan ba. Samu da rashi na Allah ne a baya ke baki duba ba, na baki shawara ki damke mijinki ki bace ba za ki dauka ba. Ita yar halaka ce a bar suna, ta auren da talauci na, ta jura akwai da babu na, kika guje ni ita ta zauna, ta nuna dukkanin ƙauna, ta share kishiya ba zan mata ba, ni ba zan mata ba. Shi na Allah ne amma ke baki duba ba, jarauta da rabi yayi mun kika ce ke ba za ki zauna ba. Mai gida ya kai abin da ta matan da ta gyara duka halinta, Allah yana son mai afuwa idan kana so ka mai da mata. Mai jini waye ya sako ki fita a harkata, kin ji irin ɗabi'arta, mai hali ba za ya kwasa ba, ba za ta canja ba. Samu da rashi na Allah ne a baya ni ban duba ba, ka taimaka ka mai da ni ɗaki na kuskure ba za ni kara ba. Dama ta biyo kaɗan bani wata allafar ma na ɗan roƙa, ka sai mata gida da ɗan jari ka bata iska ta ɗan shaka. Na yarda za na bata duk wannan ta sanadin ki haka sai ki riga, amma ko mutuwa za ta yi gidana ba za ta koma ba, ba za ta koma ba, mai halinta sai ki gyarawa. babu fashi kin gama gobe kaya